To kaji, al'amarin 'yan ta'adda a cikin ƙasar Najeriya a nan ma ya sake ta'azzara, wanda ya sake dawowa sabo fil a dangane da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya wanda suke ci gaba da cin karensu babu babbaka ba tare da tunanin abin da zai ce ya dawo ba. Hakika a yau din nan waɗansu 'yan ta'adda a cikin ƙasa Najeriya sun saki wani sabon bidiyo a dangane da abin da ya shafi ta'addancin nasu, tare da cika baki akan 'yan ta'addan da suka sun zama a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda suka nuna cewa ba sa jin tsoro kuma ba sa shakkar dukkanin irin laifukan da suke aiwatarwa. Yanzu ne ma lokacin da za su nuna wa gwamnatin Najeriya wai kuskurenta, domin kuwa sun ce gwamnatin Najeriya ita ce kanwa uwar gamin da suka zama waɗannan tumburarru. Sun ce suna cikin zaman su a cikin ɗakunan su aka fito da su suka shiga daji, suka je aka kwashe masu shanunsu, aka kashe na kashewa daga cikin al'ummar fulanin da suke a cikin jihar Zamfara da kuma Sokoto da kuma jihar Katsina da kuma ita kanta jihar Maiduguri. Sun tabbatar da cewa dukkanin waɗansu fulani 'yan uwansu na waɗannan wajaje ƙauyuka sai da aka bi su dukkaninsu aka kwace shanuwayensu, wanda ya tabbatar da cewa al'ummar ƙasa Najeriya ba fa sulhu suke nema ba, kuma ba zaman lafiya gwamnatin ƙasar Najeriya suke nema ba. Nan take su kuma suka fara samun kuɗi suna sayan bindigu domin ganin cewa su ma sun kare kansu daga sharrin gwamnatin ƙasar Najeriya. Sun ce ba don komai suka zama 'yan ta'adda ba sai domin su nuna wa gwamnatin ƙasa Najeriya ƙaryarta, wato dai duk wani ƙuduri nata a kansu lalle ba zai taɓa cika ba. Don haka suka zama shahararrun 'yan ta'adda a ƙasa ta Najeriya, kuma ba sa da na sani ko nadama, kuma ba sa ganin cewa ba akan daidai suke ba kwata-kwata, wanda ya tabbatar da cewa yanzu haka dai gwamnatin ƙasar Najeriya yanzu ta haka tana neman 'yan ta'adda Bello Turji, wanda ake ganin cewa shine mujaddadi kuma shine nan sababi wanda ya zama kan uwar gamin zaman 'yan ta'adda cikakku, domin kuwa shi ya fara wayan masu da hankalin ganin cewa a je a mallaki makamai, a je a mallaki bindigu domin a kai wa waɗansu mutane hari. Wannan kuduri na Bello Turji Kacalla ne, wanda shine nan wanda ya zama kan uwar gamin kwazara mutane domin su zama 'yan ta'adda ƙarfi da yaji, kuma baya nadama a dangane da wannan kuduri nasa, wanda a yanzu haka dai ƙasar Najeriya ake ganin cewa tana neman ɗauki a dangane da al'amarin da ya shafi na 'yan ta'adda, wanda kullum 'yan ta'addan ƙara ƙarfi suke a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma ko da a ce ba a samu mutanen da za su taimaka ba wajen ganin cewa sun kawo ƙasar Najeriya ɗauki, ko kuma ita ƙasar Najeriya ta gwada girman kanta wajen neman taimakon waɗansu ƙasashen na waje, to fa lallai babu shakka Allah subhanahu wata'ala yana tare da su kansu talakawan ƙasar Najeriya, wato dai Allah zai kawo ɗauki. Allah Ubangiji ya sa wa'annan 'yan ta'adda ƙarshen su ya zo cikin ruwan sanyi da kuma dukkanin wani bala'i da masifa. Allah ya kare mu daga sharrinsa, ba da ganin cewa 'yan ta'addan su kansu za a iya kiran su da musiba, domin kuwa suna kashe mutane babu gaira babu dalili. Kuma in aka yi magana sai su ce ai kan mai uwa da wabi shine abin da suka fi so su yi, kuma kan mai uwa da wabi suna ganin ai ba laifi ba ne, domin kuwa su ma haka aka yi masu da aka tashi ɗaukar mataki a kansu lokacin da suke so su ci gaba da rayuwa, lokacin da suke buƙatar dukiyarsu a kusa da su, lokacin da suke buƙatar iyalansu a kusa da su, lokacin da suke ƙaunar ganin cewa suna rayuwa a cikin gari kamar yadda kowa yake rayuwa. Aka kwazara su, aka shigar da su dajina, aka kuma kwace masu shanukansu, sannan kuma aka zo aka nuna musu cewa su ba komai ba ne, su da ƙasarsu kuma su da mahaifarsu. Suka ce wannan shine zalunci na farko da aka yi masu, shine yasa su ma suka fara ɗaukar mataki a cikin ƙasar ta Najeriya. Daga bakin shi kansa wannan shahararren ɗan ta'addan ɗan bindiga daɗi, wato dai na Najeriya Ɓale Rufakai, wanda shine ya zama kan uwar gamin bayyana wa'annan bayanai daga bakinsa, wanda ya tabbatar da cewa baya nadama ko kusa wajen ganin cewa akan irin ta'addancin da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan ba su da kunya, sannan kuma suna da tsaurin ido a abin da ya shafi ƙasa Najeriya. To masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, sannan ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku a cikin waɗannan tashoshi na masu inganci, wato dai wajen ganin cewa mun ƙara ci gaba da zakulo muku labaran a lungu da saƙo. In kuka yi mana comment, kuka yi mana liking, hakan yana faranta mana rai kwarai da gaske. Sannan kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ku taya mu da addu'a kawo ƙarshen su kansu 'yan ta'addan na ƙasa Najeriya baki ɗaya.